ba ta jin daɗin shi, ba ta jin daɗin shi, ba ta jin daɗin shi, kuma a rashin jin daɗin nashi za ta samu wacce za ta ji yadda ita daɗin da ta kasa ji a wurin mijinta. Daga nan kuma aure ya samu matsala. Matarka ta zama ‘yan lesbian. Wata tun tana yi a ɓoye, wata za ta fito ma ta gaya maka ita kawai ka sauwaƙe mata fa, don ita yanzu ga harkar da ta ga ya fi mata. Kuma abubuwan nan da matan nan suke yi musu fa, ku ne mafi cancanta ku musu, don kuka yi musu yadda ya kamata sai sun fi jin daɗi fiye da matan. Don menene ku ba za ku ɓata lokaci ku yi musu ba? Ko don a kawar da wannan ɓarnan da take nema ta addabi duniya, ko in ce ta addabi duniya yanzu. Na farko, mata na son a sha musu mama, ai musu wasa da mama, ai musu wasa da mama a sha sosai. A cikin malaman nan namu akwai wani malami da ba zan iya tuna sunan shi ba, wani ɗan Ghana, da na yi following videos ɗin shi, na ga yana magana, yana emphasizing akan irin waɗannan abubuwan. Yana faɗa, idan na duba comment ɗin da mutane suke mai ba na jin daɗi. Saboda mai gaskiya yake, saboda shi ya san ɓarnan da yake hangowa a rashin wannan abin. Yakan faɗa ya ce in kana so a sha ka sai ka sha sosai, kai ma ka sha in kana so a sha ka. Ba ƙarya ba ne. In kana son fa ka samu yadda kake so, kai ma ka bada abin da ake so. Ka bada abin da ake so. Abu na biyu, mata suna son a yi musu wasa da gaba. Duk yanda jikin mace ya huta, akwai wani exercise da kafin ka shiga mace ya kamata, ba da garaje ba, da taushi, a hankali a hankali. Kaga fatan da ke zagaye da ƙofan da kake shigan nan na farjin mace, ana so ka yi wasa da su, kai masajin ɗinsu, wurin ya yi taushi. Ba wai ina faɗa domin iskanci ba ne, don yanzu za a fara cewa na zama 'yar iska, a fara mun bidiyo ana zagi na. Yawwa, har kullum ina faɗa, ina yin wannan abin ne domin a gyara. Saboda ni a tunanina tun da na fara irin waɗannan videos ɗin ma, ni ban taɓa yin magana ƙarara haka. Saboda kun gani na ina da gudun duniya, ina da gudun kuma bakin duniya. Saboda wani baka san bakin shi ba, zai aibanta ka kuma shi kenan rayuwanka ya lalace. Da Allah amin afuwa, amma wannan fa ya zama dole ne in faɗa. Dole ne in faɗa, saboda abin yana nema ya ƙwace ma hannu. Yawwa, kai masajin ɗin wurin nan a hankali a hankali, ba da garaje ba, a hankali a hankali. Idan ka fara taɓa wurin nan a hankali, ba wai gargar ba, a'a. Mace ba ta son gaggawa. Hankali kana taɓawa, a hankali a hankali kana masaji, kana sha mata nono. Duk abin da za ka yi, kaga abu biyun nan, duk wani inda kake tunani a jikin mace, babu inda mace ba ta so harshen ka ya taɓa. Babu inda mace ba ta so harshen bakin ka ya taɓa. So duk wani lungu da saƙo na jikin mace, ka sa harshen ka a wurin. Don saboda abin da fa 'yan lesbian ɗin nan suke musu kenan. Suke ƙwace muku mataye, suke fito muku da su daga cikin gidajenku. Abin da suke musu kenan, babu abin da ya wuce wannan. Magana ne na hannu da harshe. Idan ka iya sarrafa hannunka a jikin matanka da harshenka a jikin matanka, za ku zauna lafiya. Kuma sirrin abin shi ne ka yi a hankali, ba da garaje ba. Shi ne kawai. Duk inda wasu 'yan bariki za su haɗu, ana maganan wani lesbian, ana maganan wani kai, ai wane kaza, wane kaza.
wallahi iyakacin abin kenan. Akwai videos da yawa na 'yan kudanci da suke yi wanda suke faɗan yanda za ka yi. Tunda ni anan na yi za ku ce ni na zama 'yar iska. Sai in ba ku je ku nema. Suna faɗan dalla-dalla abubuwan da za ka yi ma mace, yanda za ka yi shi, ko shi kanshi taɓa maman akwai yanda take so ka yi mata shi, kowace da yanda take so. Shi yasa ka zauna da kai da matanka ma ta gaya maka woha ga abin da take so. Ni a tunanina ya fi sauƙi, ta hutashar da kai, ta hutashar da kanta. Ki gaya mishi abin da kike so a miki, ga yanda kike so a miki, kai kuma ka daure ka dinga kwatantawa tun ba ka yi daidai har a zo a yi dace da ka yi mata yanda take so. Haka ke ma. Shi kenan fa. Amma a je kotu ba za ki iya zama da mijinki ba, abin takaici da baƙin ciki. Ba za ki iya zama da mijinki ki gaya mishi ga abubuwan da kike so ya miki ba. Kai kuma ba za ka iya ɓata lokaci ka saurari matanka ta gaya maka ga abubuwan da take so ka yi mata ba. Amma za ku je gaban alƙali a baje magana. A kotun nan mutane sun fi ɗari. Mutane sun fi ɗari. Matarka tana faɗin haba da Allah, haba da Allah. Har yaushe za mu waye ne wai? A duk duniyan nan fa babu addinin da ya kai musulunci wayewa. Amma a ce har yanzu arewacin Najeriya ana ikirarin mu ne muke da addini, mu ne muke practicing addinin musulunci yanda ya kamata, yanda ya dace. Amma a ce ana samun irin wannan mata da miji su je kotu wai ana baje yanda suke kwanciya da junansu, ana ba wannan haƙuri, ana wannan ya gyara. Wani irin rayuwa ne? Wani irin rayuwa ne wannan? Bari in gaya muku mata da maza. Kun ga rayuwar nan da muke ciki? Abu ɗaya ne ya rage ma talakan Najeriya, wanda idan ya yi shi da kyau ya samu farin cikin da ya kamata ya samu a rayuwa. Shine wannan kwanciyar auren da kuka sani, shine farin cikin talaka yanzu. Idan ka yi shi yanda ya dace, ko baka da ko sisi zaka tashi kana farin ciki, matanka na farin ciki, ko ba ku ci komai ba za ku kalli juna ku ji kuna son juna, kuna farin ciki da juna, har ku yi sharing ideas. Natsuwa ta zo muku, ku zauna ku yi sharing ideas yadda za ku samu abin da za ku yi. Shi ne kaɗai abin da ya rage mana. Na farko dai ba samun kuɗi ake yi ba. Kuɗi sai an wahala ake samun su. In ka samo kuɗin ka zo gida ba ka samu yadda kake so ba, mata ba ta samu yadda take so ba, tana kunci kana kunci, kuɗin ma ana kashe su kana kunci. Amma idan kana samun wannan farin ciki, shi kanshi kuɗin in ka samu komai kankantar shi zaka ji farin ciki, ka kashe kana farin ciki, ita ma ta karɓa tana farin ciki. Wallahi shine kaɗai abin da ya rage ma talaka yanzu. In za ku gyara, ku gyara. In kuma wanda ya ce ba zai gyara ba, masu zafi na kuma to na yafe muku duk kafin ma ku zage ni. Na yafe muku, amma ni Allah ya sani na yi ne domin a gyara. Domin gyaran shi ne fatanmu. Saboda gara ni zagin da za ku yi mun da zuwa kotun da kuke yi kuna baje shi a faifai, alƙali na ba ku haƙuri, kotu ana dariya. Wa ake ma dariya? Ku ake ma dariya. Duk wanda ya zauna a kotun nan aka yi wannan shari'a tsakaninka da matanka, duk inda ya ganka, ko da ka sake ta a lokacin, duk inda ya ganka kallon sakarai zai maka, duk inda ya ganta kallon sakariya zai mata. To menene wannan abin da aka yi shi a ɓoye, an zo kuma fili a gaban mutum sun fi ɗari, an zo an bayyana shi, me amfanin shi? Ina kunyan mu yake? Ina addinin mu yake? So shi yasa na zaɓi gara in yi wannan bidiyon, in cire kunya
in gaya mana gaskiya mu gyara